Assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Ga wani sabon project wani ya tura min shi yanzu. To shi kuma an ce free ne za a yi, akwai free tutorial za a yi. Misali akwai free tax da za a cici daga nan zuwa 5 ga wata. To sai ku yi kokari ku shiga kafin lokacin. Amma dai kamar suka ce dai ranar 1 ga wata zai kare free din. Misali zuwa gobe kenan ko jibi ne ba na ce ba ne. To amma kuma accounting da naga suna yi sai bayan kwana 5 ne zai kare, sai 5 ga wata zai kare. To sai mutane dai su yi kokari dai sai su shiga da wuri. Gashi na yadda ake rijistar shi, ba shi da wahala kawai. Idan ka shiga misali wannan shine link din. Assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Ga wani sabon project wani ya tura min shi yanzu. To shi kuma an ce free ne za a yi, akwai free tutorial za a yi. Misali akwai free tax da za a cici daga nan zuwa 5 ga wata. To sai ku yi kokari ku shiga kafin lokacin. Amma dai kamar suka ce dai ranar 1 ga wata zai kare free din. Misali zuwa gobe kenan ko jibi ne ba na ce ba ne. To amma kuma accounting da naga suna yi sai bayan kwana 5 ne zai kare, sai 5 ga wata zai kare. To sai mutane dai su yi kokari dai sai su shiga da wuri. Gashi na yadda ake rijistar shi, ba shi da wahala kawai. Idan ka shiga misali wannan shine link din, in ka taba akan shi haka to zai kawo ka, bari ya bude mu gani. To idan ya kawo ka haka ga shi nan, ok ni na riga na yi rijista ne, amma kai a nan gurin zai nuna maka sign in. Idan ya nuna maka sign in a nan sai ka shiga. Idan ka shiga misali, to bari dai kawai dai rijistan dai ba ta da wahala, kowa ma zai iya yi. Ga inda za ka je kana sauraron waka nan wurin stream again din nan za ka shiga. Sai ka zaɓi wakan da ta fi kowace kuɗi. Ga shi nan misali akwai na 0.30, misali akwai 3 cent, akwai 30 cent, 30 cent, ga su nan ga na 40 cent, ga su nan dai sai ka duba wanda da ya fi kowanne. Ga na 50 cent, rabin dala kenan. Ga su nan sai ka zaɓi wannan ya maka. Idan ka zaɓa sai ka danna a kai. Misali yanzu bari mu gwada na 30 cent din nan, sai ka danna a kai stream now din nan. In ka taba akan stream now din nan to zai dan yi searching. Idan ya dan yi searching, ni na riga na yi, shine suka ce min your limit is over. Na riga na yi guda 2 da mun suke bada a rana. To idan ka danna akwai wurin da zaka danna ka saurara. In ka danna ka saurara akwai wurin da zai nuna maka claiming daga ƙasa, sai ka taba akan wurin. In ka taba akan wurin kawai zai yi claiming. In ka zo ka dawo back, in ka zo ka yi refresh, kana yin refresh za ga kudin ka ya ƙara nan. Gashi ne yana free tutorial. To wannan shine ranar 5 ga wata suka ce kuma za su bude withdraw. To za mu jira su dai mu gani, tun na lokacin da wuri ne sai mu ga ya za ta kaya.